Ya za a yi littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin ya za a yi littafi na 10. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a sanye na ce baba ka yi haƙuri, wallahi babu ruwan umma na a cikin wannan magana, kada ku zarge ta. A littafi na 9 a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 10. Sunan labarin ya za a yi, wanda ni Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi ko? Tsaki ya ja tare da cewa ni dai kan na faɗa miki ki nemi afuwar Bahago, kuma ma duk abin da zai biyo bayan al'amarin kada ma na ji kada kuma na gani. Na ce insha Allahu zan yi maka biyayya baba, ba tare da ya ce mini komai bai fita daga gidan. Daren ranar misalin karfe 9 na ga gilmawarsa zai shiga banɗaki. Dama na ƙudiri aniyar bin umarnin mahaifina, sai da na tabbatar ya gama kimtsa jikinsa sannan na nufi ɗakin nashi da ke zaure. Sallama ne kafin na tura ƙofar ɗakin na shiga. Shamsu ne kawai a cikin ɗakin a zaune yana danna wayarsa. Yana wani washe baki yana kallona. Na gyara fuskata babu fara na ce, baya nan ne? Yana kashe mini ido ya ce, ya ɗan fita yanzu nan zai dawo amma ki shiga ki zauna mana. Hararsa na yi na juya da nufin fita. Lokacin shi kuma zai shigo ɗakin sai muka yi karo, jikinmu ya haɗu. Na yi saurin kaucewa gabana na bugawa. Ya sunkuya ya ɗauki fesin kaf ɗinsa da ta faɗi a gurin. Wani irin kallo yake mini, kafin nan ya juya ya ga Shamsun ɗin shi ma yana watsa masa wani mugun kallo. Gaba ɗaya yadda na fahimci kamar ma yana yi mana kallon zargi. Ya kalli ni fuskarsa a turnuɓe. Menene? Ya faɗa idanuwansa a tsaye a kaina. Na ce ba komai. Juyawa na yi da nufin ma fita. Na ji Shamsu yana faɗin, ni na kira ta domin dai ta zo mu yi zance. Ai na faɗa maka irin tsananin sonta da nake ko? Ina jin lokacin da yake faɗin sai dai kuma ma ka yi haƙuri, dab take ma da zama matar wani. Fita ne daga ɗakin, jikina duk a sanyaye. Shamsu ya shiga tashin hankali mai tsanani. Furucin abokin nasa ya girgiza shi. Ya riƙe kafaɗarsa tare da cewa ka faɗa mini gaskiyar lamari abokina, da gaske an yi wa yarinyar nan miji amma baka taɓa faɗi mini ba? Ya ce ba zan yi maka ƙarya ba, gaskiya na faɗa maka, sai kuma ka bi wani sarkin. Wannan dai kan takubce maka. Shamsu ya rasa ma ina ma zai tsoma ransa. A kufule ya tashi tsaye tare da cewa wato ba za ka jajanta mini ba sai ma bakar magana da kake kokarin lafto mini ko? Ni a gani na abota bata cancanci haka ba. Idan ma kai ne ka nuna kana son ta. Idan ma kai ne ka nuna kana son kanwata da aure sai inda karfi na ya kare, amma kai yadda ma na lura kamar ma kana adawa ma da soyayya ta da Jamila, shi yasa ma ka kasa shige mini gaba har ma wani ya mini kutse. Wallahi ban zaci haka daga gare ka ba. Ban taba kawowa a raina cewa zaka iya yi mini haka a yadda abotan mu take ba. Shi ma Bahago din kasa hakuri yayi, cikin fushi ya fara mayar masa da martani masu zafi wanda suke nuna da tsantsar kishi. Hayaniya ta barke tsakaninsu, suka dinga cacar baki. Shamsu a fusace ya fita daga ɗakin, zuciyarsa na yi masa wani irin zafi. Bai taɓa tsammanin abokin nashi zai yi masa haka a rayuwa ba. Ranar Lahadi ita ce ranar baƙin ciki a cikin ƙudirin tarihin rayuwata. Ranar da duk wani lokacin da ta zagayo sai na zubar da hawaye dalilin abin da ya faru da ni. Wato tun da garin Allah ya waye nake jin faɗuwar gaba, ga saman idanuwana da suke rawa. A sanye nake faɗa wa tokar halin da nake ciki, wanda na risi kaina a ciki. Nan take take ce mini na dinga kiran sunan Allah a duk lokacin da gabana yake faɗuwa. Maganar rawar ido kuma mutane sun riga da sun canfa alheri ne ko akasinsa. Cikin zuciyata nake cewa Allah ya sa alherin ne. Bakina babu daɗi, haka na ci abincin dare na koma na kwanta ina jiran isha'i ta yi na gabatar da sallah tun da ina da alwala. Muna hira da ita sama Bahago ya shigo ɗakin yayi kwalliya sai kamshin turare yake yi. Ya kalle ni tare da bani umarnin share masa ɗakinsa, wai zai yi baƙi. Abokanan sana'arsa ne za su kawo masa ziyara. Tokar ta ce ai kuwa dai ba ta jin daɗin jikinta tun safe, haka take malalewa, tana nan tana malale a kwance. Ɗakin ya shiga ya tsaya a kaina yana ƙare mini kallo, da yake ƙaramar riga ce a jikina duk sai na tsargu. Gani nake kamar ma na yake kallo tun da rigar mai faɗin wuya ce. Gashi ban sa rigar nono ba, duk saman breast ɗina a waje suke. Hannu na saka na tattare saman riga na tashi zaune ina laluban ɗan kwalina da ya faɗi. Me ke damunki? Ya faɗa yana bin ilahirin jikina da kallo. Ɗan kwalin na warware na rufe jikina da shi, na matsa gefe guda ba tare ma da na bashi amsa ba. Kawai sai na ji saukar hannuwansa a wuyana yana tattaɓa ni. Hannu na buge.
ya sake mayar da hannuwan akan kirjina. Kuka na sa tare da cewa Tokar ki yi masa magana, yana tattaɓa mini jiki. Ta ce a Jamila, mutumin da ya zo domin duba lafiyarki shine ma za ki wa sharri kuma? Ina zaune ina kallo bayan hannuwansa kawai da ya sa a wuyanki, kuma haka ma ake ma mara lafiya idan za a duba jikin shi, kuma ki ce wai yana taɓa miki jiki. Ya miƙe tsaye yana ci gaba da kallo na, gaba ɗaya duk na bi na takura. Kwana biyu haka yake yi mini wannan irin masifaffiyar kallo tun bayan da maganar aure ta shiga tsakankaninmu. Babana ya shigo ɗakin ya riske abin da yake faruwa. Tokar ta yi masa bayani, a maimakon ma ya saurari uzurina sai ya rufe ni da faɗa wanda yake bala'in soya mini zuciya. Haka ina rangaji da hawaye gaja-gaja a fuskata na tafi domin yi masa sharar ɗaki kamar yadda ma ya buƙata. Ɗakin ya biyo ni, ya tsaya yana kallo na, ina kuka ina diri-diri. Duk na rasa mama da abin ma da ma zan fara, dalilin ɗakin a hargitse yake, rigunansa da takalmansa duk har ma ondis da sauran tarkacensa da abubuwan da ba zan iya kiran sunansu ba. Allah ya sa ma da wutar lantarki shine ma saukin abun, akwai haske. Ki yi sauri ki ɗan gyara abun da ya samu. Bakin kunya ne wallahi, ya faɗa yana kallo na. Ban tsaya na kalle shi ba, ballantana ma na bashi amsa. Na fara gyara abun da naga zan iya. Cikin zuciya ina mamakin sakalcinsa. Komai a hargitse, babu gyara, abun sai a hankali. Ganin naki sauraron sa yasa ya kama hanya ya fita. Hakan ya bani ƙwarin gwiwar yin aiki. Wutar lantarki suka ɗauke, komai ya tsaya, sai na fara lalubar hanyar fita domin ɗauko fitila. Na ji an rungume ni tare da tura ni cikin ɗaki, na faɗi ƙasa. Cikin zafin nama na tashi tsaye lokacin na ji an kulle ƙofa tare da zura sakata. Bakina na rawa na ce, me haka? Ina yi maka wahala ma za ka tunkuɗe ni na faɗi? Ka buɗe ƙofar na je na ɗauko fitila, ko kuma ma ka kunna mini hasken wayarka na ƙarasa. Ina magana ina lalubar hanyar fita. Aka sake tunkuɗe ni na faɗi a ƙasa. Kafin ma na yi wani yunƙuri ya iske ni a wurin. Fuskata aka ɗaure tamau, na daina ganin komai. Na fara shure-shure da ƙafata da hannuwana domin ceton rayuwana. Numfashina baya fita sosai, gaba ɗaya kaina ya juye. Tashin hankali mai tsanani na shiga lokacin da na ji nauyin mutum a kaina. Ya ɗaura mini ƙafafuwa da hannu yana cukun-cukun. Cire mini kayan jikina yana ƙoƙarin aikata haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce addu'ar da na dinga nanatawa a cikin raina. Jikina ya shiga babu ƙwari ko na kobo. Bani da kuzarin taimakon kaina. Na san dai kan na shigo wani yanayi na tsantsar tashin hankali da nadamar kasantuwata a duniyar. Shi kenan Bahago ya samu damar da yake bukata, ya raba ni da budurcina. To dama ya yi yunƙurin an ɗaura mana dama ya yi haƙuri an ɗaura mana aure, sai duk abin da yake so bisa sahalewar Ubangiji. Sai da ya tabbatar da cewa ya rattaba mini mutunci sannan ya sauka daga kaina. Ya kwance mini kafa da hannu, amma bai kwance mini fuska ba. Ina kwance magashiyan, na ji ya buɗe kofar ɗakin ya fita. Tsabar soyawar zuciya da tashin hankali ya sa idanuwa na bushewa. Kukan ne nake gayyata amma ya ƙi zuwa. Na yi na yi kuka amma ina yaƙi. Sai wani irin suya da ƙirjina yake mini, wani mugun abu mai nauyi ya tsaya mini. Na dinga kicin tashi zaune, amma abun ya faskara, domin daga na motsa kafata zan ji wani ɗan ƙarin zafi da tunda uwata ta haife ni ban taɓa jin irinsa ba. Baki na buɗe tare da ƙwala kiran sunan Tokar. A tunanina ko za ta ji, shiru, babu alamar motsin mutum. Umma na, sunan da na sake kira kenan. A lokacin ne kuma wasu masifaffun hawaye suka fara tsere a kumatuna. Gudu suke kawai babu ƙaƙƙautawa. Umma na, rayuwana tana cikin garari. Magana da nake iya yi kenan, ina rintsa idanuwana tare da jin wani gagarumin ciwon kai tamkar zai tsage gida biyu. Sai kuma na ji kamar ma ana ɗaɗɗaura mini ƙafafuwa, ana ɗaɗɗaure ni da igiya. Na yi na motsa amma na kasa. A hankali na daina ganin komai. Tun daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Cikin sauri ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Duk a tunaninsa ta kammala aikin. Fitilar wayarsa ya kunna yana haska ɗaki. Ganinta a kwance magashiyan akan katifar shine abin da ya bashi mamaki. Ya san dai haka kawai ma ba za ta kwanta a shimfiɗarsa ba. Ya nufe ta gadan gabansa na dukan uku. Tun kafin ya karasa ya fara fahimtar abin da ke faruwa. Shimfiɗar katifarsa mai haske ta yi kace-kace da jini. Ga Jamila a kwance haihuwar uwarta. Ihu ya kurma tare da kiran sunanta. Jamila, sai zubi a gurin jikina karkarwa ya tarairayo jikinsa yana dudduba ta.
kafin ka ce ko ba hawaye sun fara tsere a saman fuskarsa, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin rayuwarsa ko mutuwa aka yi sai dai kan ya yi kukan zuci amma ba wai ya yi kuka da hawaye ba. Yau gashi yana kuka ƙiris tare da kiran sunanta yana jijjiga ta, Jamila, Jamila. Sautin muryarsa ya yi masa kuwa a gidan gaba ɗaya, kowa ya fito kai tsaye ɗakin nashi suka nufa. Tokar da rarrafe ta isa tunda dai babu kafa jan jiki take yi. Kawu Sammani da Ɗanjuma suka dinga rige-rigen shiga ɗakin. Cikin tsananin tashin hankali da rawar jiki suka same shi rungume da ita a jikinsa kamar sabon mahaukaci yana ta sambato. Ni za a yi wa haka? Na rantse da wanda ya busa mini numfashi sai na rama, sai na kashe kowaye. Ni Ali, ni na haifu. Idan ni ɗan halak ne sai na ɗauki fansa. A lokacin da yake maganar bakinsa duk ya biya tara wata irin kumfa. Jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, ga Jamila a rungume a jikinsa ya sa ɗan kwali ya rufe mata tsiraicinta. Kawu Ɗanjuma ya kunna fitilarsa mai haske na gaske, ɗakin ya gauraye da haske. Lokacin ne kowa ya fara fuskantar abin da ya faru, suka fara neman ƙarin bayani daga gare shi. Nuna musu shimfiɗar katifarsa yayi yana cewa ban san kowaye ba wanda ya mini wannan ta'addancin, ni Ali rayuwarsa zan nema, sai na aika shi, insha Allahu sai na kashe shi. Kawu Sammani ya buga masa tsawa tare da cewa ka yi mana bayani sha kawai. Hannu ya saka ya sharce gumin fuskarsa ya ce, na fita na barta tana gyara mini ɗaki, na dawo na riske ta cikin jini a kwance. Kowaye ya aikata mini haka sai na zama ajalinsa. Cikin fitar hayyaci yake magana yana wani irin zabure-zabure. Tokar da baba iya mai kuka kawai suke, al'amarin ya gigita su sosai. Shi kuma Kawu Sammani ya ƙi gaskata labarin, ya ƙi gaskata lamarin yadda ya faru. Ya fi ɗora zargin akan yaron nashi. Tashin hankali wai wanda ba a sa masa lokaci. Kawu Sammani a gurin ya yanke jiki ya faɗi, sai da ya ɗauki kimanin minti 30 ko ma fiye da haka kafin nan ya dawo hayyacinsa sakamakon taimako da aka bashi na gaggawa. Kawu Sammani ya fusata sosai, ya dinga gaura masa mari, jikinsa na wani irin karkarwa, sai wasu irin sambatu yake yana kokarin sake faduwa. Ganin haka ya sa Kawu Ɗanlami ya kama Bahago din ya fita da shi waje. Ya gargaɗe shi da cewa kada ya kuskure ya sake shiga gidan. Haka kowa ya kwana cikin damuwa mai tsanani. Tashin hankali ya sassawa tokar ɗin tsinkewa, gudawa mai tafe ma da atini. Ta dinga yin gudawa tana atini. Tun tana iya hawa po har ta yi laushi. Ta fara jikinta ya fara saki. Kuka take wiwi tana kallon jikarta ta Jamila da ke kwance, halittar jikinta gabaki ɗaya ya biya jirkita. Ƙafafuwa sun lauye tun daga gwiwa, ba ta iya motsa ko ina, sai dai kanta kwanta a kwantar da ita a tayar. Babu magana, baki ya karkace, idanuwanta sun juye, amma a haka duk wanda ya shigo tana gane shi, sai dai kan babu magana sai uban hawaye da yake kwaranya akan kumatunta. Tashin hankali, kowa kuka a gida, mai dauriyan cikinsu kenan mahaifinta. Addu'a kawai yake a zuciyarsa yana kukan zuci. Ita kuwa Anti Hamida rungumo ta yi a jikinta, duk suka dinga tikar kuka. Gaba ɗaya aka rasa mai rarrashin su. Bahago kamar zautacci haka ya zama, ya kai ya kawo har Allah ma ya wayi gari shi bai rintsa ba. Tashin hankali ya ƙara ninninkuwa a lokacin da ya leƙa ɗakin tokar ya hangi Jamila a kwance cikin firgici kuma firgitaccen yanayi. Sai kawai ya kulle kan shi a ɗaki, ya dinga zubar da hawaye yana bunkawa cikinsa hayaƙi. Babban damuwarsa neman yadda zai kama wanda ya aikata masa wannan ta'addancin. Zuciyarsa tana sake jaddada masa irin rabuwar da suka yi da Shamsu, kuma tun fil azal Shamsu ya nuna zulamarsa akan yarinyar. Tabbas yana zarginsa a cikin zuciyarsa, amma ba zai yanke hukunci ba sai ya tabbatar da gaskiyar al'amarin cewar Shamsun ɗin ne shi ya aikata. Zanin katifar da aka yi badakalar a kai ya ɗauka yana sake dubawa. Jinin budurcin Jamila a bushe yake, a dudunkune. Zanin ya jefar da shi, tsaye ya miƙe ya hau gwara kansa da bango, yana ta gwara kansa da bango. Ji kake gam kup gam. Ya kuruma wani irin ihu tare da faɗin sai na rama, billahi lazi sai na yi kisan kai. Sai kuma ma ya zube ƙasan gwiwoyin, sai saka hannuwa biyu ya dafe kansa, hawaye suka dinga tsere a saman fuskarsa. Har duniya ta naɗe ba zai taɓa daina zubar da hawaye na baƙin ciki ba. Cikin gidan kuwa Kawu Ɗanjuma ne ya ɗauko likita domin a duba ta. Duk ya bi ya gama aune-aunensa bai ga komai ba, domin su a tunaninsu ko jininta ne ya hau sakamakon abin da ya faru.
Likita ya tabbatar masa babu ko ɗaya, lafiyar talau, kawai dai ya ba ta magungunan ƙarfin jiki tare da alƙawarin turo abokiyar aikinsa mace ta zo ta duba can ƙasan gurin da al'amarin ya faru a ga halin da ake ciki. Bayan fitar likitan, Anty Hamida ta tarairayo ta daidaita mata zama, tana hawaye ta fara bata abinci tana karɓa, hankali take girgiza mata kai wai tana kuka. Anty Hamida tana kuka ta ce, tausayinki nake ji Jamila, ke kuma irin taki kaddarar kenan ko? Tokar da ke zaune tana fama da pampers saboda gudawar da take taƙi tsayawa, shine aka sa mata pampers. Ta muskuda idanuwa duk ya biya zurma ta ce, Hamida, na fi tausayin Jamila don ina tuna ranar da kaddara za ta afku. Yini ta yi a kwance har ma take faɗa min halin ma da take ciki. Na ce ta dinga kiran sunan Allah, ashe wannan tsautsayin ne ma zai gifta. Cikin zuciya ina zargin ba mutum ne ma ya kusanci Jamila ba, aljani ne, baya ya gama lalata da ita, shine ya jirkita mata halitta. Anty Hamida ta ce, tokar don Allah ki daina sa magana jinnu a cikin rashin lafiyar nan na Jamila. Mu yawaita yi mata addu'a kawai, domin dai ita kadai take da bukata a halin yanzu. Tokar ta share guntun hawaye da ya digo kumatunta a sanye ta ce, shikenan, Allah ya bata lafiya ya kuma tona asirin wanda ya yi mana wannan cin mutuncin. Bayan kwana 5 Bahago duk ya biya susuce daga zarar ya leƙa ɗakin Tokar suka yi idanuwa 4 da Jamila sai ta fashe da kuka ta dinga nuna shi da hannu. Hakan yana mugun ɗaga masa hankali, duk yara mai ya lalace, fargaba da tashin hankali sun yi masa da baibayi, duk daren duniya baya iya rintsawa. Sai hakan ya haddasa masa matsananciyar ciwon kai, dole ma sai da ya kai kanshi ya ga likita ya ba shi magani, amma duk da hakan bai samu sa'ida ba, sai da ya fara afa ƙwayoyin gusar ma da hankali sannan ya samu salama. Ya fara bacci wanda yake tattare da mafarkatai marasa kan gado, haka yake tashi a firgice kamar ma mai taɓin hankali. Yau ɗin ma duk da ya afa ƙwayoyi amma ƙiri-ƙiri baccin ya gagara. Ya tashi ya fita tsakiyar gida ƙasa-ƙasa, ya dinga jin sautin kukanta a ɗakin Tokar. Cike da fargaba ya leƙa ɗakin, suka haɗa idanuwa, ai kuwa ta rintse idanuwanta tana nuna shi da hannuwanta. Ɗakin ya shiga da addu'a a bakinsa. Tokar ta kalle shi tare da cewa, wai ma ba za ka ci abinci ba shine ma don ma na matsanta maka take wai ma ba za ta ci abinci ba shine don na matsanta mata take kuka. Ya karbi plate ɗin abincin ya tsuguna a gabanta, idanuwa ya tsira mata, yana danne zuciyarsa kamar zai fashe da kuka. Ya ce, buɗe bakinki. Ta runtse idanuwanta tana girgiza kai, kafin nan da ƙyar ta motsa bakinta a hargitse. Maganar ma ta fito, ta ce, ka fita mugu azzalimi. Junansu suka kalla. Tokar ta ce, alhamdulillah, yau tsawon sati guda ba ta yi magana ba sai yanzu. Ya ce, ni ma abin da nake mamaki kenan. Ya juya yana kallonta da abin da hannunsa. Sunanta ya kira, Jamila. Sai ta sake runtse idanuwanta ta fara ƙoƙarin kwanciya. Da sauri ya ajiye plate ɗin abinci, ya kama fatarta ya kwantar da ita, hannu ya ɗora kan kafaɗun nata, sai ta fashe da wani irin kuka mai tsanani. Tsikar jikinsa ta tashi, ya zuba mata idanuwa, tausayinta yana ƙara ragargazar masa jiki. Tokar ta ce, ai ba ta so a taɓa ƙafar nan, ciwo take mata. Maganinta ma sai babanta ne yake shafa mata idan za ta kwanta da daddare. Cikin alhini da damuwa ya ce, mamanta ta samu labari kuwa? A'a, ba mu faɗa mata ba, ka san ita ma ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba, kada ta zo tana yi mana iskokai a gida. Ya ce, wannan ba hujja ba ce Tokar, ai ita mahaifiyarta ce, tana da haƙƙi a kanta, dole ne a faɗa mata halin da ake ciki. Ta girgiza kai tare da cewa, shikenan, ai tun da ka san gidanta sai ka ce ka sanar da ita. Ya aje plate ɗin abinci ya fita daga ɗakin da tunanin mai yawa a ransa. Cikin rashin karsashi ya tura kofar ɗakinsa ya shiga, kamar ma wanda kwai ya fashewa a ciki. Duk babu ma wani kuzarin, ma nan da nan irin jarumtan nan nashi duk babu. Ya zama sususu, damuwa da halin Jamila da ke ciki ya taɓa rayuwarsa, komai nashi ma ya tsaya cak. Gaba ɗaya tunaninsa ya ta'allaka gurin ganin ta samu lafiya. A hankali ya mayar da kofar ya rufe a bayan ƙyaure. Ya hangi abun hannu irin na maza. Ya yi saurin kallon tsintsiyar hannunsa, domin duk a tunaninsa nasa ne ya faɗi. Sai ya gana shi a ɗaure. Da wani irin sauri ya sunkuya ya ɗauka yana dubawa. Shamsu, wannan abun hannun nasa ne, domin tare suka saya suka ɗaura a hannuwansu. Sai dai kala ta bambanta, shi nashi baƙi ne, na Shamsu kuma brown.
Ya nemi gefen katifa ya zauna yana nana ta kiran sunan Shamsu a zuciyarsa. Gaba ɗaya ya birkice, ya tara zufa, ƙwayoyin idanuwansa sun sauya. Shamsu shi ne ya aikata masa wannan ta'addancin, lallai kamar ma yanda ya ci alwashi ba zai yi kafara ba sai ya zama ajalinsa. Jiki yana kyarma ya tsaya, ya fara hargitsa ɗaki, can ya ɗauko wani abu ya saka a cikin aljihunsa ya kama hanya ya fita. To ba mu dai sani ba Shamsu ya aikata ko mijin yayarta ko wane ne ma ya aikata wannan aika-aikan, mu ba mu sani ba. Tunda dai mu ma rufe mana kofa aka yi, ba a bar mu muka shiga ba. Saboda haka duka a nan wurin za mu dakata a wannan littafi namu na Ya za a yi, wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Ya za a yi da gawar ɗanwa ba mu sani ba. Wannan shine littafi na 10 kuma a nan muka dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.